irin matar da ya kamata in za ka yi aure ka nema. Annabi alaihi salatu wassalamu ya gaya mana siffofi da yawa. Wasu siffofin na halitta ne, wasu siffofin samunsa ake, wasu siffofin na gado ne. Akwai hadisi da ya zo da abubuwa guda 4, ya ce tunkahul mar'atu li 40. Ana auren mace don abu 4, ma'ana masu zuwa neman aure abu 4 suke dubawa a jikin mace. Jamalu, wani kyau zai duba. Kyau iri 2 ne, akwai kyan sifa akwai kyan hali. Maliha, wani kuma dukiyarta zai duba. Akwai dukiyarta akwai dukiyar babanta, akwai dukiyar gidansu, ko kuma tunanin za ka yi dukiyanka aure. Na 3, wani yana duba darajarta ko matsayinta, ma'ana 'yar wace ce ita ko 'yar wace ce ita, ko me matsayin iliminta ko karatunta ko darajarta ko shahadarta ko kuma kimarta. Wani abin da yake duba kenan, ko kimar gidansu ko kimar iyayenta, masu mulki ne ko malamai ne ko masu kuɗi ne ko fitattun shahararrun gogaggun 'yan boko ne ko 'yan siyasa. Yana ga in ya shiga wannan gidan shi ma zai yi suna, wato abin da ya kai shi kenan. Wani kuma addini yake dubawa, addininta da tarbiyyarta da halayenta. Waɗannan siffofi guda 4 ana samun mace ɗaya ta haɗa su, amma fa tana wahalar samu. Kyakkyawa ce, 'yar wane ce, mai addini ce, kuma mai kuɗi ce ko 'yan mai kuɗi, amma fa tana wahalar samu. Wata kuma za ta haɗa 3 a cikin biyun nan, ta haɗa kyau da addini da kuɗi. Wata kuma za ta samu 2 ne kawai, kyau da addini. Wata kyau da kuɗi, wata kyau da asali, wata kuɗi da addini, wata addini da asali, wata addini da kyau, wata addini da kuɗi. So duka waɗannan 4 za a iya samun 2, za a iya samun 3, za a iya samun 4. Da ya dai a ce mace ba ta da kuɗi, in ba ta da kuɗi to me amfaninta? Ita ba mai addini ba, ita ba mai kyau ba, ita ba mai ilimi ba, ita ba mai wata basira da wata ɗaukaka ba, ita to me za ka aura? So da haka mafi yawan masu aure suna son su samu 4 nan, ko 2 daga cikin 4 nan, ko 2 daga cikin 3. Sai annabi ya ce alaika bi zati din, kai dai ka ɗau addini. Bai hana ka auren mace mai kyau ba, bai hana ka auren mace mai kuɗi ba, bai hana ka auren mace mai asali ba, amma ya ce ka kula da addini. Ma'ana za ka yi aure ka duba addini. An ce addini wasu kan fassara shi da karatu, ta haddace Qur'ani. Ba duk wacce ta haddace Qur'ani ce mai addini ba. Ba duk wacce ta haddace kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawuda, wata nufi mai addini ba. Karatu daban, addini daban. In an cewa mutum mai addini ana nufin mai imani, mai ibada, mai sallama wa Allah. In Allah ya ce zai yi suranda, in Allah ya ce a yi zai yi, to wannan shine mai addini. In Allah ya ce a bari zai bari, in Allah ya bashi zai yi godiya, in bai samu ba zai haƙuri, in yayi laifi zai tuba. Wanda ya haɗa siffofin nan guda 5 shine mai addini. Saboda kada mutum ya ɗauka cewa an ce mai addini na nufin mai karatu, ka je ka auro ta hafiza ta dinga wujuji da kai, ka ce an ce mun ɗauki mai addini na ɗau hafiza. Akwai hafiza mai addini, akwai hafiza mara addini. Yawa tana da haddan Qur'ani, amma ba ta kama da Qur'anin ba a aqidarta da ibadarta da mu'amalarta da halayenta. Wani kuma ka same ta jahila, amma duk abin da kace mata Allah ya ce kawai za ta ɗauka ta yi. Saboda mai addini imani ne da kuma gasgatawa. Wacce ta yi imani ta yadda da abin da Allah ya ce za ta yi, to ita ce mai addini, ko tana da bina ko ba ta da shi. To kun ga anan an faɗi 4. To sannan a wani hadisi sai ya ce tazawwajul wadudal walud, ku auri mai haihuwa mai soyayya. So da haihuwa ɓoyayyun abubuwa ne da ba za a iya ganin su a fili ba, amma ta ƙaƙa za ka gane wannan matar za ta yi so kuma za ta yi haihuwa. An ce waɗannan abubuwa guda 2 za a kalle su ne a cikin dangi da iyayenta. Idan ya zama babarta tana da ƙanwa ko ya wadda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ta yi aure tana ta haihuwa, ko babanta yana da ya ko ƙanwa ko wa ko ƙani, an ga shi ma yana da 'ya'ya da yawa, to ita ma ana sa ran ita ma ta yi 'ya'ya da yawa, ko ƙannanta ko yayinta da aka yi masa aure.
so da haka ba an ce 'ya'ya mai yawa ana nufin ku ta haihuwa 'ya'ya mai yawa ba. Za mu yi bayani akan ka'idodin haihuwa da kuma yadda ake tsara iyali, da in mai yawan kake so ga yadda za ka yi da masu yawan Allah ya baka, in kaɗan kake so ma ga yadda za ka tsara kaɗan ɗin domin mutum ya haifa abin da zai iya riƙewa ko mai yawa ko kaɗan. Kada ya je ya sake su akan titi ba ci ba sha ba sutura ba magani ba ilimi ba tarbiyya. Zaka kun ga ashe kenan wato haihuwa da soyayya su suke rike aure. Idan mace ta fara tsufa soyayya kan 'ya'yan yake koma, ta dinga sassauta maka saboda 'ya'ya, kai maka sassauta mata saboda 'ya'ya. Ta ce zaman 'ya'yanta take yi, kai maka ce saboda 'ya'yanta wato kake zaune da ita. To kaga ashe kenan wannan zai iya shigowa cikin wato auren mace mai haihuwa. Sannan auren mace ba an ce kuma kada ka auri macen da ba ta haihuwa bane, tunda Allah ta'ala ya kasa haihuwa zuwa kashi 4. yace lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, sai ce yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw zawjuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya kasa haihuwa zuwa kashi 4. yace Allah shi yake da mulkin samai da ƙasa shi kadai, yana ba wani 'ya'ya mata kawai, ya ta haihuwa masa 'ya'ya mata. Wani Allah ya ta bashi 'ya'ya maza kawai, wani Allah ya haɗa masa maza da mata, wani ko baya haihuwa. Haka ce a cikin annabawa ma akwai wannan kashi 4. Akwai wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata, kamar an ce annabi Lut duka 'ya'yansa mata ne. Ko wanda Allah ya bashi 'ya'ya maza kamar annabi Ibrahim, 'ya'yansa dai da muka sani din maza ne. Ko kuma Allah ya haɗa masa maza da mata kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai maza a cikin 'ya'yansa akwai mata. Ko kuma ba ma shi da zuriya kamar annabi Yahaya da annabi Isa. To kaga kenan duk inda ka faɗo sai kaga cewa ba kai ne farko ba, akwai annabawa, akwai malamai, akwai 'yan kasuwa, akwai masu kuɗi, akwai masu arziki da su ma duk sun samu kansu a cikin wannan yanayi na wani yana da shi wani ba shi da shi. Wani Allah ya ba shi 'ya'ya ya ba shi kuɗi, wani ya ba shi kuɗi ya hana shi 'ya'ya, wani ya hana shi 'ya'ya ya ba shi kuɗi, wani ba 'ya'yan ba kuɗin, wani da 'ya'ya da kuɗi. Kuma dukkansu dai su ne almalu wal banuna zinatul hayatid dunya innama amwalukum wa auladukum fitna. Su 'ya'ya da dukiya su ne kawar duniya. Kuɗi ba 'ya'ya matsala, 'ya'ya ba kuɗi matsala, 'ya'ya da kuɗi kuma matsala, tunda sai 'ya'yan su ta harin kuɗin, kuma kuɗin ya su ta harin 'ya'yan, so da haka sai a waye gari shi ma matsala ce. To amma dai ka auri mace mai haihuwa a matakin farko. Sannan na biyu ka auri mace mai soyayya. Soyayyan nan ta zama kai kana son ta, ita ma tana son ka, iyayenka suna so, iyayenta suna so. An ce mafi albarka aure shine wanda aka samu soyayyan mutum 6 a ciki. Babanka yana son auren, babanta yana son auren, babarka tana son auren, babarta tana son auren, kai kana son auren, ita tana so. Kun ga ba ku da matsala, kowa da yana so. To wannan auren shi yafi kowanne, domin babarta za ta taimaka wa auren tunda tana so, babarka ma za ta taimaka wa auren tunda tana so, babanta zai taimaka wa auren, babanka zai taimaka wa auren, kuma kai ne mai auren kai da ita. Saboda aka sai ya zama shine mafi daɗin aure, wanda aka samu soyayya, aka samu ƙauna, waje ala bainakum mawaddatan, yace tazawwajul waduda. Sannan akwai hadisin kuma da yazo cewa a duniya mata'un wa khairu mata'i hal mar'atu salihah. Duniya jin daɗi ne, mafi jin daɗin duniya shine mace ta kwarai. Zaka ashe kaga kenan duk mai neman aure ba zai fita daga waɗannan ba, ko dai kana neman mace ta kwarai, ko mace mai kuɗi, ko mace mai kyau, ko mace mai asali, ko mace mai addini, ko mace mai soyayya, ko mace mai haihuwa, ko mace mai nagarta, ko akwai kuma siffofin da su kuma wannan ba a ce komai a kansu ba. Kai kamata ka duba, wani ya ce yana son doguwa, wani yana ce yana son gajeriya, wani ya ce mai kiba, wani ya ce siririya, wani ya ce fara, wani ya ce baka, wani ya ce yare kaza, wani ya ce mai ɗabi'a kaza. Duka waɗannan ba a gina komai a kansu ba, saboda waɗancan siffofin ana samun su a kowace mace. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, thayyibatin wa abkara. Ana samun nagartattu 'yan mata